Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. En cikin wannan shafi, en cikin wannan gida mai tarin albarka. Majamu'a mai albarka. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a wannan safiya mai albarka. Ina muku kowa da kowa fata alkhairi. Yan uwa na ku dai ne Yusuf Sarkin Gyara sake fitowa domin ƙarin taimako a bisa kan dukkan abin da ke damun bawa bayan Allah. Musakan sihiri ko baki ko kambun baka ko kulli ko turbuda ko ture na iska ko hau ko hawa'i ko kuma duka abin da ya danganci daga irin haka da yan uwanmu suke yi ma yan uwanmu musulmi. To dan Allah, dan uwa, ina mafata alkhairi, kada ya kasance ka samu wannan sirri ka rike domin kai kadai. Ka taimaka ma ƴan uwanka, kai ma mutum goma su taimaki mutum goma, mutum goma su taimaki mutum goma, kai kadai ka taimaka ma mutum goma, shi ma wancan ya taimaki mutum goma, da haka sai ka ga an ci nasara akan abin da ake nema. Kuma hadaya ce saboda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ka taimaka idan ka ji ka gabatar da shi ga al'umma Annabi da manya-manyan group, ba sai namu group din ba wanda muka saba, kowane group a taimaka a tura. Allah taimake mu, Allah rufa mana asiri. To abin nufi dai qala rabbi shrah hadi sadri wa yassir li amri. Na'am, lemun tsami ake nemawa 113, 113 ake nemawa, sai a raba shi biyu, a saka shi a cikin kwano ko kuma ƙwarya, sai a zuba ruwa sosai mai yawan gaske a cikin shi. Idan an zuba ruwa, sai a karanta falaki 113, nasi 113 a tofa a cikin wannan ruwa, yani ruwan lemun tsamin nan, amma ba a matse lemun tsamin, kawai an yanka shi biyu a saka shi a ciki, a bar shi a zuba ruwa kawai a tofa wannan addu'a. To haka za a yi, bawan Allah ka ɗebi ruwan nan kaɗan da daddare, idan za ka kwanta ka je ka yi kamar wanka a guri mai kyau, ko kuma ka shafe jikinka a guri mai kyau ka je ka kwanta. Gobe ma haka nan zaka yi, kuma ka kula da irin mafarke-mafarken da zaka yi, albarka Annabi. In dai da sihiri kana zargin da sihiri a jikinka, to zaka gani. In kana da zargin da doguwa a jikinka, zaka ga abin mamaki. Idan kana zargin da kambun baka a jikinka, duka dai zaka ga abin da Allah zai nuna ma. Kuma Allah zai warware ka cikin ɗan lokaci kaɗan, bijai sayyidina rasulullahi. Dawa'i ne a bisa kan warwara. Allah subhanahu wa ta'ala ya bamu ikon da muka leko, za mu gaya ma 'yan uwan musulmi a gabatar da shi insha Allah. Ne mu kowa da kowa fatan alkhairi, fatan kuma Allah dukkan idan ya baka iko ka same shi, dan hasken Muhammadu Rasulullahi ka tura ma 'yan uwanka musulmi. Muna cikin wani yanayi da 'yan uwanmu hasada da bakin ciki ya sa ana jihon juna, ana yi ma 'yan uwa hasada, ana yi ma 'yan uwa mugunta, ana kulle wannan a daure wancan, duka Allah ya kama wannan lokaci dan abun duniya. To Allah ya kare mu. Gashi nan abin da za ku yi, ku warware kanku da kanku da izinin Allah. Daga Yusuf Sarkin Gyara, mai lakan suna ɗan sarki, lamba ita ce dai mai neman ƙarin bayani, 96 58 13 77, ita ce 96 58 13 77. Ina ma kowa da kowa fatan alkhairi, fatan kuma an mori da wannan sirri mai albarka, lafiya.